Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da kasancewa a cikin wannan lokaci, barkamu da kasancewa da wannan tasha ta mai suna Easternash Voice Coach TV. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru na yadda ake bi wajen ƙirƙirar waƙa ko rubutun waƙa da yadda ake rera waƙar bisa kan kafiya, dango masu ma'ana da kuma karuruwa masu daɗi. Alhamdulillah a wannan lokacin ma za mu ci gaba da kawo mana hanyoyi wanda za mu ringa ƙirƙirar karin sautin waƙa masu daɗi. A wancan karan mun ƙara faɗar wata hanyar guda ɗaya, so wannan karan man Allah da za mu ƙara faɗar wata hanya ko kuma dabara guda ɗaya wacce in Allah ya yarda aka yi ƙoƙari aka bi ta, to ita ma hanya ce ta ɗabbaka sabon sautin karin waƙa mai daɗi. To kar a manta dai kafin mu ci gaba, a ci gaba da mana subscribing da yaɗa mana wannan tasha tamu, domin 'yan uwa da abokan arziki su ringa jin irin amsoshin tambayoyin da suke yi da kuma hikimomi da suke bukata wajen yadda za su ringa gyara waƙarsu ko kuma wajen ƙawata ta da yi mata abubuwa waɗanda za su nishaɗantar kuma su yi wa mutane daɗi a cikin kunnuwansu. Hanya ta gaba a wannan lokacin ita ce wato hanya ta yadda za ka ringa kamar in ce gurnanin abu ko kuma ka ringa yin kamar numfashi ko gurnanin sauti wanda za ka ringa yaɗa shi ko haɗa shi kana me zan ce ne, kana ɗan haɗa shi daga wannan gabar zuwa wannan gabar har ka samu ka fita wani sautin wanda zai ƙayatar ko kuma ya nishaɗantar da mutane. Hanyar gurnani ita ce kamar hanyar rera abu ko kuma rera wani sautin da babu kalma a ciki, wanda za ka ringa haɗawa kana rerawa tare da numfashinka. Kamar misali za ka iya yin amfani da misali wannan kamar gurnani kenan, ko kuma la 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 he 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 misali kenan, ko kuma ka haɗa wani abun ko da a ko da e ko da u ko da o ko da i, irin waɗannan da yake yawancin irin wannan abun an fi amfani da abin da yake wasula yawanci kalma ce guda ɗaya sai a jona mata wasali guda ɗaya. Idan da a za ka yi amfani zalla ya danganta da irin karin concept ɗin da kake son ka fitar, mai high ne ko mai low ne ko kuma mai bass ne. Idan da a za ka kina ko kuma misali. Kaga wannan abu ne idan da ya zo kaina sai in jona da wannan a ko da a ko da o ko da u ko da i, to a haka kana jujjunawa idan sautin farko bai yi daɗi ba ko to na biyu zai yi daɗi ko na uku zai daɗi, ko kuma jonin sautin farko da na hudu ko da na biyar ko da na tsakiya, idan kana haɗawa kana reading ko kuma kana sauraron abin da kake rerawa ko kake furtawa, to insha Allah za ka ji ka fitar da wani kalar saƙa mai sautin da baka taɓa jin kusan irinsa ba zan ce, ko kuma sautin da za ka ji ya ƙayatar da kai kanka akan kanka ka san wannan ya yi maka daɗi. Daga nan me ya rage, sai ka yi rikodin abinka, sannan sai ka zo ka ƙirƙiri kalmomin da za ka ɗora akan waƙarka. Ya danganta da abin da za ka yi wa waƙar. Wannan dai hanya ce wacce za ka fara ƙirƙirar kari. A tuna kari zai iya fita ba dole sai da kalmomi ba, za a iya yin sa a ƙwarangwal ɗinsa kamar in skeleton, kamar kai foundation ne ba tare da ka saka ko da bulo ɗaya ba. Idan ka saka kai foundation ɗin in ya so sai ka zo kai amfani da irin bulan da za ka yi amfani da shi wajen yin gininka, na ƙasa ne ko tubali ne ko ja ne ko wane ne, wannan kuma ya danganta da irin ginin da za ka yi wa gidanka. Haka ita ma waƙar take. Lokacin da kai ƙirƙiri wannan sautin naka kamar ka yi foundation ne, to ya danganta da wani irin waƙa za ka yi, sai ka ɗora irin kalmomin da za ka yi amfani da su wajen ƙirƙirar waƙarka. Allah isa an gane.
So a ci gaba da mana subscribing wannan tasha tamu. Ni suna na Isaac Tasu na Sidi wanda aka fi sani da suna Istana shi nake cewa sai wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu.